hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Tabarani ya rawaito a cikin Ausat daga Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya salla asuba yakan zauna a nan inda yake har sai rana ta fito, daga nan kuma sai ya tashi ya bi matansa daki yana musu sallama yana musu addu'a. Dole ka je ka ga amana da aka baka ya ta tashi, in wata ta mutu fa. Wata ce kawo Sumaila take so, na aka kawo Sumaila hada wadda ta ce da ni to ni kuma mata na sun guri ya cike yanzu, gurbi na ciki. Gurbi ne malam? A'a gurbi da ya cike a karawa. To alhamdulillahi na zo na ga waɗannan mata cikin tashin hankali sun ce kusan ma kwana guda ba su ci abinci ba. Ɗayan mata ce bata karya ba, har na ce to ai ga abinci na an kawo ko an ba su ci, saboda ganin tausayi da damuwar da suka shiga sosai. Suka ce to sun ji malamai suna ta la'antar su, ana ta zagin su, ana ba wanda ya kira su ya nemi ya musu faɗa. Yan garin nan ne su musulmi ne, kuma wallahi duk abin da aka faɗa na cewa suna kokarin kawo auren jinsi ko suna son su ziga mata su yi mazan su tawaye ko suna son, suka ce duk ba haka bane, ba a fahimce su bane, kuma an ce musu dukkan su zawarawa ne. Akwai mai aure a cikin su, akwai wacce ta kusa ma yin auren, akwai kuma wacce uwa ce kaka ce ma, kusan duk malaman nan da suka bayani ta haife su, domin ta ce aurenta na farko a mata shine 1979 kuma duka malaman nan matasan nan masu 40 da kaɗan a cikinsu, masu 44 ko 5 a cikinsu 'yan kaɗan ne. To kaga ai ta ce to ai mata adalci ba, na ce a'a tun da je kun ce kun yi kuskure yanzu zan ga matakan da za a ɗauka domin a inganta abu. So na kira Abdallah Gadan Kaya, Malam Abdallah, Dr. Abdallah Gadan Kaya, na haɗa shi da su, ya yi musu bayani, suka ce to insha Allahu za ma su zo su same shi, domin yatta ɗayar ya autata ma ɗalibar shi Dr. Abdallah Gadan Kayanci. Sannan kuma na kira Malam Adam Abdallah, shi dama da na kira sai ce min yana ma kusa da Hizba, ce to shi ma ya shigo. Shi ya gana da su ma. Shi ma ya shigo ya gana da su, sun masa bayani, ya ce to yanzu ya fahimta, ya ce to gaba hajjiya shawarar da zan baku idan abu ya taso wanda ya shafi addini. Mu malamai kowa kuka ja faɗi magana an ce ya kare kansa akwai abin da zai faɗa ko dalili. In abu ya shafi addini ku ci gaba da bada shawara akan abubuwa da za su ƙara inganta aure da zaman lafiya. Amma muku tambaya mai rikici wanda mu kanmu wataran ɗaliban ilimin da masu sai an yi karafkiya. Sai an hau buzu an buɗe kundaye an yi aman wuta. To kaga su mata suka shiga wannan ɓangaren za su sha wahala. To sun gode sosai, kuma insha Allah na yi musu alkawari ragowa malaman ma zan kira su kuma za a fahimtar da su. Suka ji daɗi sosai, suka ce sai suka numfasa kuma za su je su ci abinci. Sun gode suka yi ta godiya. Na ce musu kuma gaba da Allah duk abin da za ku yi ku dinga lura da addinin mu, ku dinga lura da al'adar mu, ku dinga lura da zamantakewar mu. To malam, mas'alar da ta ɗauko abin magana ce ta gaishe da miji, ko kuma mata ce idan miji bai gaishe da mata ba ita ta gaishe shi. Ya kuka kalli shi wannan matsayin magana ta irin zafin magana ya kai wannan rudanin da ake ta yi? Bai kai ba. Miji ya gaishe da matarsa, shi ya je ya gaishe ta, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya jira shi kuma ta zo ta gaishe shi, al'ada ce ta Bahaushe mai kyau. To kaga ai sunna ake gabatarwa kan al'ada mai kyau. Da haka magana da kai ma sunna ta gabatar. Yawwa, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Tabarani ya rawaito a cikin Ausat daga Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya salla asuba yakan zauna a nan inda yake har sai rana ta fito, daga nan kuma sai ya tashi ya bi matansa daki yana musu sallama yana musu addu'a. Domin kai dama aka ba amana, dole ka je ka ga amana da aka baka ya ta tashi. In wata ta mutu fa, an baka ya da mahaifinta ya ɗauka ya baka amana, baka ganta ta zo da safe, kai kamata ka tashi ka je ɗaki ka tambaya ya kin tashi lafiya, ba wata matsala, to Allah ya miki albarka. Mu kuma sai muka saba sai mu zauna mu kame, ita ce za ta zo ta ce mai gida tashi lafiya, wani ma baya amsa. Don haka gwari-gwari gaishe da na biyu, Bukhari da Muslim ya rawaito hadisin daga Nana Aisha cewa kuma da yamma manzo Allah kowace sai ya je ɗakin ta sun yi hira. Kowace duk gabaki ɗaya mata nasa kowace sai ya je ɗakin ta sun yi hira. Kuma da daddare ya tara su a ɗakin wacce take da kwana a tattauna, daga nan kowace sai ta koma ɗakinta. Kaga so uku ma kenan annabsa yake zagayawa ya je ga matansa. So da safe ya je ya gaishe su, ya gaya suka tashi, har lokacin da aka mana na Aisha kage hadisin Bukhari da Muslim ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a bakin kofa yace kaifa tikum, yaya waccan ninku ta tashi lafiya? Tace amma da ba haka yake mun ba, saboda wannan dan abin da ya faru sai naga alamar canji a fuskarsa. Ashe kaga akwai abubuwa sunnoni kamar da nake ga a wannan
guda 20 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, ni da kai muna buƙatar mu ga ya manzo Allah yau da iyalansa. Yana wanka tare da su ba ma yi, yana hira tare da su ba ma yi, yana cewa ina son su ba ma yi, yana musu kiss ba ma yi, yana rungume su ba ma yi, yana lura da yanayin da suka shiga na damuwa, yana yi. Mace sai da lallashi, ba wannan lallashin ba shugaba ba ce, girmama ce, shugaba ce. So da duka da zagi da ɓata rai da cin mutunci da wulakanci duk ba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce. Saboda haka tunda an zo magana karatu, matan mu su gaishe mu su zo ɗakin mu su gaishe mu. Ɗakin ma shi manzo Allah sai ba ma shi da wani ɗaki nasa na musamman. Duk wanda suka yi bayani akan tarihi annabi su ce ga tirakarsa ba. Ɗakunan su yake zuwa ya kwana. Saboda haka ka kashe kenan kai ta zo ta gaishe ka, a ina to za ta same ka ta gaishe ka? A tiraka. To ba tiraka to. Al'ada ce. To annabi ba shi da tiraka. Ɗakin su yake zuwa can. Saboda haka waɗannan abubuwan guda biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake zuwa ya duba matansa sun tashi lafiya, ya gaishe su, ya musu addu'a, wannan ita ce sunna. Kai kuma ka ki zuwa gaishe ta, ka jira ta zo ta gaishe ka, al'adar Bahaushe ce mai kyau. Akwai 'yan matan da suka bada gudunmawa a tafiyar gwamnatin Kano yanzu suka roki cewa ku sanya su a cikin auren zaura da jagorori a matsayin hizba. Za a saka su? Sun roki cewa wai a sanya su a cikin. Za a saka su insha Allah inda suna bukata. Sai dai su yadda suka kawo sigar ba fa aka ake ba. Kamar kai yanzu, to kai ne zaka zo da wacce kake so ku taho tare, ba zuwa zaka ce mun kana son wancan nemo maka ita ba haɗa ku aure zan ba. Zuwa zaka sai kun daidaita da ita, tana son ka kana son ta, kun amince, to sai ka ɗauko ta ku zo guri na ka ce malam mun daidaita da wannan, sai in tura ku asibiti ku yi test ku kawo mu result, sai in saka ku a shiri. Amma malam su kuma yadda suka ce yadda suka ce ai rigima suka ɗauko. Wata ta ce kawo Sumaila take so, na ga kawo Sumaila. Wata ta ce hada wata ta ce da ni, to ni kuma mata na sun guri ya cike yanzu, gurbi na ciki. Hudu ne malam. Gurbi da ya cike a karar kallon. Babu. To shi kai wata magana game da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga ɗakin matansa ya gaishe da su ko da ba ranar kwanan ta bane. Mu yanzu a ƙasa Hausa in aka ga namiji ya tashi ta ɗakin mata da ba kwanan ta bane, abin ya zama tashi hankali. Muguwa al'ada kenan. Ta kaga irin al'adun da ya kamata a rushe. Dan wasu sai ka ga macen ka bata da lafiya amma sai a ce ka je ka gaishe ta, ma sai dai ka tafi da baya. Wani za ka miƙo abu ma sai kai haka da hannunka ka ce miƙo min, wai ka leƙa ɗakin. In ka leƙa ɗakin auren ya abin nan an ci mutuncinta. Duk waɗannan al'adun da muka ɗaura kanmu da su aka rama kalla ba za su warware mana matsala ba fa sai abin da manzon Allah yi. In dai addini zami mu koma abin da manzon Allah yi. Malam kenan wannan kenan yana nufin kenan idan mutum yana da mata biyu ko da ba gidansu ɗaya ba, babu laifi kuma ya halatta in ya kwana a nan kuma ya je ga waccan su yi hira, ya gaishe ta, su gaisa, ya gaishe in ya so ya wuce inda yake ko ne gudun neman abincinsa. Ƙwarai, ita ma na haka za a yi mata. Ita ma ana ɗaki wacce ta za zuwa gaishe ta. Kaga duk ana wa juna. Abinda kawai ba a yadda ba saduwa, sai ka nemi izinin wancan. Amma dai ka je ku gaisa da matarka, ita ma ranar kwana wannan ka je ku gaisa da wannan, in ba a gida suke daban-daban ba, wannan babu laifi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kuma har rakiya akwai ce ta zo ma ta kawo masa ziyara yana itikafi. Da za ta tafi gida shi ya tashi ya raka ta. Ko Safiya, wani ya hango su ce waye wannan, ce ni ne da Safiya. Sai ba ya Rasulullahi, ce a'a shedan. Ka gani da mace a duhu muna tafiya baka san wace ce ba, sai shedan ya zo ya suranta maka wani abu. Mata ta ce Safiya, nake mata rakiya. A yanzu dan ka rike wa zango, ka rike wa matarka jaka, ka mata rakiya, sunna ce. Karama kalla, ku daina tsoro, ku dinga dabbaka sunna. Akwai aikin haji zaka ga mu sai mu tura matan mu gurin su daban, maza gurin su daban. Wanda ni ne nake kula da wannan bangaren. Zan wa mutum special package duk mai wanda yake son haɗa su da matarsu a ɗaki ɗaya, sai a yi musu, ya kawo tsari na aure, a kama musu ɗakinsu. Za ka ga mazan nan sun gaji suna neman matansu, matan sun gaji suna neman mazansu. Ka je haji an kai matarka masaukin mata, ba duk duniya ba ku gurin masaukin mata, sai mu kaɗai ne muke da sun masaukin mata. Matan kowace da namijinta ake haɗa ta, tun daga nan ba a tafiya sai da miji. Ka duba Indonesian, ka duba Indian, ka duba kowa za ka ganye ta harami da matarsa. Mu kaɗai ne za ka ga gungun matan ba mazan, gungun mazan ba mata. To in ta ji rauniwa zai taimaki, in ta faɗuwa zai taimaka. In ana ɗawafi ai ta matsa matanmu. Amma za ka ga balarabe ya sako matarsa a gaba yana banga-banga yana tare ta a wajen ɗawafi. Ko sun yi ayari ma. Ko sun yi ayari sun tutura kowa matansu suna gaba. Amma kuma wannan tuturewar da suke shi ma ai kamar ya saba da su. A'a an yadda, amma dai ai suna kare matansu ne. Kai ina matar ta ka ta ganka balle ka kakkare mata karama, ka tura ta gaba ka taho.
sai ga mutum sai a irin kan hanya akwai wanda zai buga matarsa waya ce mu haɗu da ke a guri kaza, kamata ya sai a rubuta anan kana da matarka to za ka iya biya mu baka ɗaki kai da ita, sai kai ka rubuta sai a baku ɗaki.